إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كمان يدمو كسابا هنا كراتو أتكلم القرآن يمجرم أوان اللوكتي واندا هنا أتكلم سورة الإنسان سورة سبعين دشدة أتكلم جيرو سورة القرآن يمجرم واتتكيد آيوي تلاتين دديا واندا جيا ليدر الله كمان يدمو كجي على رم يا كرنتا aya ta tara da aya ta goma wanda kafin mu shiga mun saba in akwai tambayoyi muna karanta tambayoyi na manta ban fadi kwanan wata ba daga wannan cibiya mai albarka ta Masjidul Umma Gombe yau muna 12 ga watan Ramadan shekara ta 1445 wanda yayi daidai da 22 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya da 24 miladiya muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana jagora mai tambaya yace assalamu alaikum wa rahmatullah malam da fatan ka wani lafiya Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana amin ka ƙara nisan kwana mai albarka dan kwana in ya ƙaru ba albarka akwai matsala uzu Allah yace wanda yafi alkhairi a cikin ku wanda rayuwar shi ta yi tsawo kuma ya aikata ayyukan alkhairi irin shi muke fata Allah sa mu wani lafiya yace a wajen yin suhur ban tashi ba sai da aka kusan shiga sallah sallar asuba na gama suhur dina ko minti biyu bai yi ba aka shiga sallar asuba gaskiya ka ci abinci lokacin alfitir yake to don haka a takaice akwai biyan azumi guda ɗaya a kanka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umurni da jinkirta suhur ai gaggawan bude baki ita ce sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar ta cinye wannan lokaci da mun buƙaci alaran mai babu ayoyi a cikin alqur'ani lokacin da aka saukar da aya da Allah yake yi da Allah yake bayyana musu su ci abinci a cikin duhun dare kar su ci a lokacin da alfitir yake to sai Allah ya ce su ci har sai sun rabe bakin zare da farin zare حتى يتبين لكم الخيط الأسود من الأسود أبيض من الأسود من الفجر ثم أتم الصيام إلى الليل الله يا أمر تشي سدا سوشي سوشا أتشكين دون داري أما إن الفتر يا كيتو شين يفرن داري أبيض كنا شين يفرن داري تو سدا كتاد دشي سدا كتاد دشا فالمن سوكا تشي إن كتشي باين فتر وان الفتر to ka ci abinci a lokacin da ake azumi wanda ya ci abinci ko a lokacin da ake azumi iya da fiskoki kamar haka malamai suka ce in suhur mutun yake yi har lokaci ya kawo bai sani ba yana suhur kuma abin da ke gaban shi ya kusa kaida sawa suka ce babu laifi ya dace to amma kai fa tambayar gaba baka fara suhur din ba sai da alfijir yake to har za a shiga sallah ana samu aƙalla minti 10 ko minti 15 daga hudowa alfitir kafin a shiga sallar asuba to akai naka gangancin mayayya inda cewa kai kafin irin sallah sai mu ce to wannan akwai mantuwa ko akwai kuskure kuma duk wanda ya laifi bisu mantuwa ko kuskure Allah ba zai kama shi akai ba inna Allah tajawaza al ummati
alkhata wan nisya Allah ya dauke wa al'umman manzon Allah kuskure ko mantuwa Allah ya dauke musu kuma karkashin suratul baqara rabbana la tu'akhizna in nasina aw akdana to kaifa duka babu ba duka naka babu saboda ba kiran sallah kake magana ba shiga sallah kake magana tunda shiga sallah ne kawai ka biya azumin ka guda daya kuma ka ci gaba da istighfar inda kiran sallah ne sai a ce wata kira akwai sauran lokaci an rawaito daga Anas daga Zaid bin Sabit yace tasaharna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sun yi suhur tare da annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi summa qumna ila sala sannan suka tashi zuwa sallah qultu sai nace kam kana bainahuma yaya zai kasance ya manzon Allah tsakanin daina suhur din mu da shigan mu sallah ya ake so wannan abu ya kasance qala sai manzon Allah ya ce qadara ma yaqra'u ar-rajulu 50 aya gurgudun mutum da ya iya karatu waratil qur'ana tartila ba ya dinga wun a ya karanta aya bayan aya ya karanta ayoyi guda 50 to kaga kai ba mu sanya za ka kalli abun ba gudun wahala ne ko gudun yunwa ko gudun ishiwa ka tashi kana ga ana shirin shiga sallah kuma ka ci abinci gaskiya wannan akwai ganganci a ciki in tashi kai ba agogo a wajenka ba komai ka ji an shiga sallah to wannan kuma wani abu ne na daban sai mu kalle shi ta fiskan kuskure ko mantuwa ba wanda ba zai yi ba in har ba agogo a ɗakinka ba waya ba haske ka tashi ka fara cin abinci sai ka ji an shiga sallah to ka dakatar da duk abin da kake ci ka kurkure bakinka wannan sai mu kalle shi ta fiskan kuskure sai a ce maka babu komai akai bisa ga fatawoyin da malamai suka bayar amma ka duba abu ka karfe 5:10 a wannan ganganci kai gaskiya ganganci ne kuma duk abin da kake tunani mu ga iya abin da ka rubuta shi muke hango maka wannan ganganci kai in har hakan ne baka ba agogo ba komai ka tashi ka wuce abinci hukuncin shi daban in ka duba agogo da 10:10 hukuncin shi daban to kai da ubangijinka ku ko fi sanin me Allah shi ya fi sanin me ka aikata kai ma kuma ka san me ka aikata in aka rashin sani ne wannan wani abu ne daban za mu kalle shi ta hujjojin da malamai suke bayarwa akan kuskure amma in ka sani gudun wahala ne sa kai shi ma kuma hukuncin shi daban a wajen Allah Allah sa mu wanye lafiya tambaye shi ta biyu akan yazo yace malam tambaya na ta biyu shine malam mutum zai bi liman sallah misali sallar isha'i kafin yazo an yi raka'a biyu ana zaman tahiyya ta farko a cikin raka'o'i guda biyu suka wuce shi liman yayi rafkanuwa to malam rafkanuwan ta shafe shi ko ba ta shafe shi ba in rafkanuwan a cikin raka'o'in da kai riska ne to kai ma rafkanuwan ta shafe ka in ba a cikin raka'o'in da ka riska ba ne to wannan rafkanuwan ba ta shafe ka ba akwai yanayin da liman zai yi sallah ba za ka bi shi ba in ka bi shi sallan ka ta ɓaci kuna kana sallah bayan liman sai liman ya raka'a hudu sallar mangariba ai sallar isha'i mu dauki sallar mangariba sai raka'a uku kana da yaqini raka'a uku liman yayi sai tashi zai ka wato in ka sani ka tashi ka bi shi to kai sallar ka ta ɓaci kai automatic sallar ka is condemned sai dai in liman ya dawo daga ba aka idar ya gane cewa shi ƙari yayi kuma raka'an da ya ƙara ɗaya ne sai me sai ga in ya tabbatar sai ba ne shi kai kuma sallan zaka sake gaba ɗaya saboda duk wanda ya sallah da gangan raka'a uku yayi raka'a hudu sallar shi ta ɓaci kawai ka zo ka ce yau sallah asuba raka'a uku zaka yi kana kabbarawa aka yi biyu ka miƙe aka ce subhanallah kace ku taso da aka yi kace yau ka ga dama raka'a uku zaka yi to sallar ka ta ɓaci saboda kowace sallah da ka'idarta da sharuɗanta da yawan kabbarorinta
da yawan hamdalanta da yawan tahiyyarta da kuma yawan sallamanta in ka zo sallar isha liman yayi raka'a hudu ka tabbatar hudu yayi kana da yaqini sai tashi zai ƙara sai ku ce subhanallah shi yana tunanin ina zaton tabbas kuku yayi amma kun masa tasbihi sai kasa gamsuwa sai ce ku tashi duk wanda yake da yaqini raka'a hudu aka yi ya tashi sallar shi ta bace wanda kuma yake kokonto irin na liman ya shiga jirgin liman jirgin su daya uku ne hudu ne an shiga tunani Oman da kasa wazada yana tunani an rage ne a'a an kara ne ya akai ya akai to sai ya tashi sai bi liman saboda ba shi ne yaqini sannan in aka yi jar bayan tasbihi liman yana so ya tabbatar zai iya tambaya amma in aka idan liman bai tambayi kowa ba yace san raka'a uku yayi ya karo ta hudu to ya fi kurin jayi amma in ya kuskure ya tambayi mutum daya yace haka ne in wanda yace haka ne to din jayi suka ce ba haka bane to dole shi yadda rayin shi saboda shi ba yana tafiya akan yaqini bane shi ma yake yi akan kukunto ne kuma Allah ba zai taba tara al'umma akan kuskure ba لا تجتمع أمتي على الخطأ أو على الضلال. براوس تهبا تقول إمتى نسكت رنجاي دول يحورا يد ناشي كبناس. مزال الله يسلا أكان أزار كل أزار بدك يتنا وابا رواية تأكل تامين. سي مزال الله ركع أبيو سي سلم. أكوي وانا أنا كنا سزول يدين. سي يزوي شو مزال الله أرجع سلا نه كو كمان تاني. manzo Allah ya ce a ba a rage sallah ba kuma ban manta ba yace to ai raka'a biyu kai yace a ya sake gaya manzo Allah sai ya tambayi kalifofin shi su tabbatar mishi raka'a nawa muka yi suka ce kai biyu ne ba ba hudu bane wannan ma yace kai da gaske fa biyu ne saboda raka'a farko an karanta kaza raka'a ta biyu kaza suna ta wannan abun tattaunawar su kai biyu ne fa kai biyu ne sai suka tabbatar da biyu ne manzo Allah sai tashi sai karo raka'a guda da yana da yaqinin bai tambayi kowa ba to tashi za a rinjayar akan tasu Allah shi mana muwafaka in ka riski liman kai in kana da yaqinin abin da aka yi na sallah to karka yadda sallarka ka tsaya akan yaqinin ka kuma in ka tashi ka kara sallanka ta baci kai kadai shi kuma liman rafkanuwa ce ta kama shi Allah ya sa mu wanye lafiya wata aya ka karanta ne inna ma nade muku a shi zamu tashi ba akan shi zamu tashi kawai dai muna jiya mun yi bayani dangane da siffofin ƴan aljanna waɗanda Allah ya tanada musu ni'ima da irin abin da suke fuskanta ƙarƙashin fadin Allah madaukakin sarki su ne waɗanda suke cika bakance bayan sun cika bakance kuma suna tsoron wani wuni wanda sharrin wannan wunin yake watsuwa yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wanda wannan wunin da suke tsoro shine wunin da sharrin shi yake watsuwa wa yud'imuna at'am kuma suna ciyar da abinci ala hubbi akan abincin da suke so kamar yadda muka bayani jiya in mutum zai kyautar da abinci to kar ya kyautar da abincin da yake wulakantacce ya kyautar da abincin da ake so kuma abincin da mutane za ka ci sai wani ya nemi abinci sai ka raba ko ka ɗiba mishi sai ka ba shi shine ka ba da abincin da ya kamata ka bayar amma ba zai yiwu ka ba da abinci kai kanka ka gama jagwalgwala shi ya saura ko baka ba wa almaji ba daman sai dai a ba wa dabbobi in kai hakan ba ka yi laifi ba amma bai kai lada ga wanda ya ɗiba masa kafin ya fara ci ba daga cikin siffofin ɗan aljanna in ji faɗin Allah su ne waɗanda suke cika bakance kuma suke ciyar da abinci kuma suke tsoron wuni wani wuni wunin da sharrin shi yake watsuwa Allah ya ce kuma suna ciyar da abinci a lokacin da suke son abinci suwa suke ciyarwa suna ciyarwa ga miskinai da marayu da fursunonin yaƙi
anan ne muka tsaya jiya wannan mun karanta abinda malaman tafsir suke haka cewa qissan Ali bin Abi Talib da matarsa Nana Fatima da ƴaƴansa Hassan wa Hussein da bai wasu fitba lokacin da miskin yazo yayi bara suka dauki abincin gidan gaba ɗaya suka bashi maraya yazo yayi bara aka dauki abincin gidan duka suka bashi fursunan yaki yazo yayi bara suka dauki abincin gidan duka suka bashi sai Allah ya musu yabo da jinjina da girmamawa bisa ga abin da suka aikata sai kuma Allah yayi bayani me yasa suka aikata wannan aikin sun aikata aikin saboda suna kwadai wani abu a wajen Allah ko sun aikata aikin ko suna da wata bukata a wajen wani ko sun aikata aikin domin neman yardar Allah madaukakin sarki Allah ya ce wa yud'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira innama dud'imukum liwajhi Allah ay innama nuhassinu al-ihsan mukafa'atin innama ay innama nuhassinu ilaykum ibtigha'a mardati Allah wa talaba thawabihi su sun ciyar ne ba dan wani abu ba saboda neman yardar Allah madaukakin sarki wa talaba thawabihi da kuma neman lada a wajen Allah su ɗan aljanna su ne waɗanda suke ciyarwa don Allah madaukakin sarki in ka bada abu don Allah ka bayar domin neman yardan Allah me Allah zai yarda da kai in Allah ya yarda da kai zai baka lada akan abin da kai a ran tashin kiyama sannan bayan an baka lada me kake nema kana neman lada ne a wajen Allah ba kana ciyar da mutum don a ce kana ciyar da shi ba ba kana ba wa mutum don a ce kana bashi bane a'a la nuridu minkum jazaa wala shukura ay la nabtaghi min wara'i hadha al-ihsan mukafa'atin wala naqsudu al-hamd was-sana' minkum baya buƙatan godiya ko yabo ko jinjina daga wajen su a'a shi dai kawai ya ba su ne domin Allah kuma domin neman yardar Allah madaukakin sarki mafi yawa mutane suna yin abu don a saka musu har muka bani misali jiya musamman ma ƴan siyasa in ga ɗan siyasa yana kyauta to zabe ya kusa za a tuni masallatai ya ana ba su kyautan kuɗi amma in aka yi zabe fa sai an sake shekara uku kafin ku sake ganin su wannan ɗabi'a su ce al'ada su ce kaga kenan suna bayarwa ne saboda me saboda a tallata su a zabe su wanda yake bayarwa don Allah baya yankewa kuma baya fashi saboda yana neman Allah ya yarda da shi in zai yi abu zai yi abu kuma duk aikin alkhairi ana so in ka fara shi karka daina shi shi yasa aikin da Allah yake so mutum ya dinga yi shine aikin da'a aikin da ake yi don Allah kuma in ya fara shi kada ya daina shi ahabbul a'malu ila Allah ta'ala adwamuha wa in qalla aikin da yafi soyuwa a wajen Allah madaukakin sarki shine aikin da yafi soyuwa a wajen Allah shine aikin da aka dawama ana yi komin kashin shi yanzu duk watan Ramadan in za ka dinga fito da kunu kana ba wa bayin Allah to ka daure ka jure kar ka daina shi har ƙarshen rayuwarka in duk watan Ramadan za ka dinga kyauta ka yi fatan Allah ba ka dama ka daure ka ta yi har ƙarshen rayuwarka amma in aka yi wannan shekarar aka yi zaɓe sai bayan shekara uku ma sai a tabi masallatayya ana gaishe su ana ba su bulli saboda me saboda ana buƙatar ƙuri'unsu kaga wannan duk abin da ka bayar baka da lada a wajen Allah kada fa tunanin ka ta kaita a Gombe a Najeriya wannan system ne na duniya gaba daya haka ɗabi'ar mutane yake in mutum yana neman abu a wajen ka to zai kyautata maka saboda ka bashi abin da yake nema yanzu in zan fita kullun wani ya tsaya ya gaishe ni yau ya gaishe ni gobe ya gaishe ni jibi ya gaishe ni to wataƙila gaisuwa akwai dalilin da yasa yake wannan gaisuwa wata ran sai ya ce da mun ina so mu dan yi magana ne to daga nan ka san duk waɗancan gaisuwan akwai dalilin gaisuwa kuma wannan abun Allah baya so in za ka ba mutum kyauta ka bashi don Allah ka
karka bukaci yace maka nagode a karka bukaci haka su suna ciyarwa ne don Allah ya karba la nuridu minkum jazaa'an wala shukura ba su bukatan don su samu wani abun ka yasa suke ci da kai babu ba haka bane ba su bukatan kace nagode ba su bukata su bukatar su dai ne li wajhillah Allah ya karba shine ko bukatan su duk abin da za su yi ku yaba ku ce suna yi Allah bai karba ba aikin banza yi kuma ba su fatan ku yaba ba su fatan ku ce suna yi fatan su Allah ya karba saboda in Allah ya karba shine ribar rayuwar su in kuma Allah bai karba ba to ba su da riba akai shi sa in kai mutun kyauta kar ka jira ya ce nagode kar kuma dan da ce nagode baka ce gobe ba zaka bashi ba kai kuskure amma kuma wajibi ne ga duk wanda aka mai kyauta ya bada tukuishin kyauta wajibi ne akan shi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta haka kuma ya daura akan dukkanin umurni ne manzon Allah ya ce hadisi ya tabbata wa amara annabi sallallahu alaihi wasallam bi mukafaati man sana ilaina ma'rufan manzon Allah yayi umurni kenan dole ka kai tunda umurni manzon Allah yayi umurni duk wanda ya maka wani abu na alkhairi manzon Allah ya ce ka saka mishi ka biya shi shi sa in wani ma addu'a ka mishi addu'a yace uhibbuka fillah ina son ka dan Allah sai ka ce ahbaka Allahu allazi ahbabtani la Allah da kake suna domin shi shi ma ya so ka baka saka mishi ba ka saka mishi mutum ya zo yi ma kyauta ya dauki naira 100,000 ya baka to kai ma ka dauki 100,000 ka bashi shi ne zancen man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu manzo Allah ce duk wanda ya muku alkhairi to ku saka mishi in ya baka miliyan ɗaya sai ka bashi nawa miliyan ɗaya shi ne ka'idar na in baka da shi to za mu ji in baka da shi me manzo Allah ya ce kai amma ina so ka gane condition din farkon ne in ka gane na farkon na biyu mai sauki ne wanda ya ma alkhairi aka ce ka saka mishi to in abun da ya baka kana da shi to kai ma ka bashi shi ne ka saka mishi kuma zai ji daɗi fa in lam tajidu ma tukafi'unahu idan baka da abun da zaka saka mishi wannan condition na nawa ne na biyu to da Allah in kana da na farkon me yafi dacewa na farko shi yasa in mutum ya atishawa ya gode wa Allah sai aka ce me wajibi ne ka mishi me ka mishi addu'a ya ce alhamdulillah sai ka ce mishi me ya rahmakallah shi ma sai ya ƙara muku addu'a ya ce me ya hadikumullahu wa yuslih balakum ka mishi alkhairi ya saka maka da me da alkhairi shine da mu kaida man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu shine manzo Allah ya ce fa in lam tajidu ma tukafi'unahu idan ba ku samu abun da za ku saka musu da shi ba fada'u lahu to ku yi musu addu'a mutum ya baka kyautar naira 100 naira 100,000 ka tashi cikin dare kai nafila da ka abu ka roƙa mishi Allah dare ɗaya a'a hatta tarau annakum qad kafa'tuhu har sai ka ji a jikinka ka mishi addu'an da ta kai 100,000 wannan fa umurni manzo Allah ne ba umurni ba ne kaga wanda bai taba rike 100,000 ba yau ka bashi 100,000 kaga sai wata shida iya baka me iya roƙa maka Allah to dan Allah wa ya ci riba na wa ya ci riba shi waye shi wanda ya bayar shi yasa sahabbai suka ce zahaba ahlu dufuri bil ujur ma abota dukiya sun tafi da lada kai talaka da ya dauki 100,000 ya baka mazala ce to ka biya shi in baka da abun da zaka biya shi da zai ji daɗi irin daɗin da ka ji manzo Allah ya ce fada'u lahu to ka mishi addu'a wata irin addu'a sau ɗaya a'a hatta tarau annakum qad kafa'tuhu har sai ka ji a jikinka ya ji manzo Allah ka biya shi
kaga wanne ma kyauta fa ya hada ka da aiki irin dadin da kaji kana zuri baka da kosisi dari biya za ta warware maka matsalan ka sai ne ya baka kyautan 1000 wanne irin dadi kake ji kaga za kai budget har da extra ko har da surplus dari biya za a kashi ta irin ko ta zama dari to in wannan wani yi dai za ka biya shi sai ka mishi addu'a addu'an da zaka gamsu da ka mishi addu'a kuma akwai ruwayan da ta fadi irin addu'an da ake wa duk wanda ya ma alkhairi kar kai shiru kar ka bar shi imamu turmizi ya rawaito hadisin usama bin zaid yace manzon allah sallallahu alaihi wasallam yace man sunia ilayhi ma'rufun fa qala li fa'ilihi jazakallahu khairan wanda ya maka wani abu na alkhairi to ka saka mishi kai mishi addu'a ka ce jazakallahu khairan Allah ya saka maka da mafi alkhairi kaga in dubu dare baka la Allah shi da mosu miliyan daya ne Allah sai bashi nawa miliyan daya wa ya ci riba wanda ya bayar shi ya ci riba shi sai manzo Allah ya ce ma naqasat sadaqatun min malin sadaka baya rage komai daga dukiya face ya kara mata buwaya da daukaka kai da fa yanzu wani ka ba kyautan naira 100 sai ya ce jazakallahu khairan an jima sai ka samu damuwan 1000 sai Allah sai ka samu 2000 don Allah waye ci riba to ku ga mai amfanin ruwa tana da rana kuwa ba ta da rana ko daya ba ta da rana wanda ya maka baka da abun da ka san ka ci mishi jazakallahu khairan faqad ablaga fi sinai ya kai kololuwa wajen yabo da wajen maida masa tunda an ce ka saka mishi da wajen saka mishi shi sa kaga malam bawashi yace nagode ba addu'a bane ku yi hakuri bu yara in mutum ya baka abu ka ce nagode ba addu'a bane jazakumullahu khairan Allah ya saka maka da mafi alkhairi wannan addu'a ce ko ba addu'a bace addu'a ce amma nagode fa al'ada ce na a'a kar abu da cewa in ka ce nagode ka yaba ne yabo ne nagode yabo ne amma ka yi addu'a ba ka yi addu'a ba yabo ne in ka ce nagode mashin ɗinka ta ki tashi ko motanka ka ce a tura maka sai aka tura sai ta tashi sai ka zo ka ce nagode kaya ba sun yi dai ka musu addu'a ba ka musu addu'a ba ka saka musu ba ka saka musu ba da aka tura mashin su tashi sai ka ce jazakumullahu khairan bari mu faɗa da Hausa to Allah ya saka muku da alkhairi wannan addu'a ce ko ba addu'a ba ce addu'a ce Allah ya saka muku da alkhairi to dan Allah da ko abun da za a baka ko ya kai duniya ai bai kai abun da Allah zai baka dan alkhairi ba bai kai ba shi zama manzo Allah ya shar'anta wanda ya muku aiki alkhairi man sana ilaikum ma'rufan fakafi'u to ku biya shi ku saka ya mishi in baka da komai ka mishi addu'a mafi karancin addu'a ita ce kace jazakumullahu khairan in kuma ka kyauta shi ne cikin dare ka mishi addu'a ya Allah kai ka ce wanda ya sanya wa bawa farin ciki zaka sanya masa farin ciki wanda ya yi bawa damuwa zaka yi mishi damuwa min kurabi yawmid dunya min kurabi dunya wal akhirah zaka yi mishi damuwa bakin cikin duniya da lahira ya Allah wannan ya biya min ya ban kyauta ya Allah na ji dadi ya Allah ka biya masa bukatun shi ka yi mishi damuwa ka biya shi ko baka biya shi ba ka biya shi na'am za mu karbi tambayar saboda shekarun shi da bai san tsarin karatu ba tambaya muna rubutawa ne
awatun da kai tambayan dan ba da ansa tambaya yake in ya tashi cikin dare zai yi wa wanda ya masa kyauta addu'a zai ta yin istighfari ne ko zai salla in bai nafila ba ya ta istighfarin yayi ita dare ana so ka tashi 1 bisa 3 karshen dare ne 1 bisa 3 karshen dare kuma da karfe 3 yake fara in ka tashi ana so kai nau'o'in ibada daban-daban amma akwai hadisin da ya tabbatar abin da shi komai shine yiwa annabi salati yiwa annabi salati dan cewa in ya tashi ɗaya uku karshen dare zai yiwa annabi salati kashi ɗaya zai salla wazala ya ce da ka ƙara da ya fi ya ce to zai kasa kashi ɗaya cikin kashi uku zai kashi biyu salati kashi ɗaya zai salla wazala ya ce da ka ƙara ya fi ya ce to duk kashi ɗaya bisa uku duka annabi zai yi salati wazala ya ce da Allah ya baka abin da baka roƙe shi ba sai malamai suka ce in ka tashi cikin dare ibada mafi girma shine kai wa annabi salati اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كو اللهم صل وسلم على نبينا محمد وجه تفي تشكا ايتاتشي ابراهيميا اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اتما اكو دان روايوي دبان دبان wanda zaka ji karshe ko take akwai canji ita tafi dacewa sai dai malamai suka ce babu laifi kai lafilan ka raka'a biyu kai istighfarin ka kwaya 100 to sauran gaba daya ka ta yi wa annabi salati ina abin da kake da shi na damuwa iya cikin zuciyarka ne to ai Allah ya fi ka sani me yake cikin zuciyarka ya fi ka sani ba ka buƙatar ka ce Allah ina da damuwa kaza ya san kana da wannan damuwa kuma ya san abin da ya tada kai wannan damuwar ne saboda ya san kana cikin wannan damuwa to in ka mishi da'a fa sai ya yi maka wannan damuwa muna magana akan la nuridu minkum jaza'an wala shukura to duk wanda yake kyautan shi ba a bukata ya jira sai an gode mishi kuma kar yayi da wata manufa kada kaga wani yayi sallama ya kawo maka buhun shinkafa buhun suga buhun gero bayan sallah sai ya aiko iya neman auren yarka sai ka ce to ai mun sha suga dole mu ne mu bayar ko ka ci cin hanci kenan ko in mu dace ba ta so bakar ai sai a ce kai hakuri to ya za mu gane don Allah yayi sai shekara ta zagayo in shekara ta zagayo mun aurar da irmu sai muka ga buhun suga kuma ga buhun shinkafa kuma ga buhun gero to don waye انما ذُعِمُكُمْ لوجه الله دون الله يعني اما ده شكرا تزاغيو با سغا با شيغا با جرو دام دون واي ينا ده منفا ينا ده منفا كو مو اورن ده ايتا شيكن من دينا كربا ها الله قدر يمر ايماني او تعو با كاي مطلا با kana wani kyauta saboda kana so dan shi ya taimake ka da ka zo dan shi sai wulakanta ka sai ka dinka kalli uwan ma sai ka canja hanya ka daina kula shi dan wannan wa kake shi yasa ba wanda yafi kowa cin ribar rayuwa sai wanda yake abu don Allah kun ga iyalanmu mata hatta ce fa ne in kana kushi to wala wadan Allah kake ba ka sai wata tasi da tumatir an yi abinci sai bai maka ba gobe sai ka ce baraka sai yawa saboda sun bata mara rijiya to dan wannan wa kake don su kake yi ko shi yasa ba za ka yi ba in don Allah kake na ranka da su sai ka sayo ka sake kawo kana yi don Allah amma sun kular da kai ka ce to kowa ma yau kan a ji garin ko ake a sha saboda ran mai gida ya ɓaci kar ka yi haka kar ka yi haka duk abin da kake yi don Allah ka yi don Allah ke kina girki don waye don mijin kike yi ba don shi ba don Allah kike yi Allah ya karba in ya kai lomo bakin shi kin samu ladan sadaka sai ki gode wa Allah ya ci kina da lada a wajen Allah don Allah kike ran da ka samu sabani abinda kike zaki daina ana dan ma zogo da dan markadaddin aya ran da ake dabi sai a kawo maka bakin ruwa
ko himma dun manja sai aje in kace ya haka kai ma ka sani ai ana dabi kenan ko yan albarka haka suke haka suke kuma haka manzo Allah ya bayyana mana su kawai in kana so ka more su ka dinga musu abu don Allah in ta bata maka rai ma kawai kai hakuri don Allah in tai abu don ka jawo shi karka jawo shi don Allah sai haushin da kowa kanta waya ci riba kai ka ci riba amma ta idan ka ji haushi ka ji haushi ta more ka ta more ka Allah ka samu wannan lafiya to kai abu don Allah don kuma neman yardar Allah kar kai abu don ka burge wani kar kai shi yasa lokacin da wanda ya zargi na Aisha da fasikanci sai na Abubakar ya ce wallahi ba zai ƙara taimakon shi ba Allah ya bar shi a ranar Allah bai bar shi ba Allah ya zubo da ayoyi a karka cinye wanda lokaci da babu ci tambewa Allah ya zubo da ayoyi baya kasancewa ga wanda ya imani da Allah da manzon shi yake yin abu don Allah don wani ya bata masa rai ya daina baya kasancewa baya yiwa in kana yin mutum abu don Allah don ya bata maka rai ka ci gaba da masa dan mun gwadon shi kake ba don Allah kake amma ka ce ba zan ara maka ba saboda ka bata min rai to wallahi ba don shi ba don Allah kake ba da mun don shi kake dan shi kake kawai kai abu don Allah kuma ka nemi yardar Allah shine kawai ribar rayuwa kuma bayan wannan ita ce asarar rayuwa Allah ka tsare mu da asarar rayuwa da asarar rayuwa inna ma nu'imukum liwajhillah su suna ciyarwa ne don neman yardar Allah la nuridu minkum jazaa wala shukura ba sa neman komai a wajen ku kenan in an zo zabe duk wanda ya kawo wani abu in mun karba mun san ba don Allah bane kuma za mu karba amma ba don Allah yi ba ba don Allah yi ba wanda yake don Allah shine wanda zai yi maka ba sai akan dalili ba kuma in mutum yana da wayo irin halin da ake ciki yanzu lokacin da yake campaign din shi na nawa ka 2027 karka ce a zabe ka sunnar Allah ce karka ce a zabe ka ka kyautata wa mutane da kansu za su ma campaign kuma za su zabe ka da kansu za su ma campaign kuma da kansu za su bar sun gamsu da abin da kake musu amma yanzu sai siyasa ta kuso sai a dinga fito da taliya ka dangwala a baka taliya ko a baka 500 to ko 100 aka baka ina take yanzu taliyan ta kare ko kuma tana nan ta kare ku yi don Allah sai Allah ya yabi ya bi kadon ku ku nemi yardar Allah sai Allah ya yadda da ku Allah ka amintar da mu daga cikin abin da muke doro baicin su ba sa neman agaji a wajen kowa ba sa neman yardan kowa cikin abin da suke ciyarwa face suna yi ne don Allah kuma suna neman yardar Allah a ciki hasali ma me ke sa su yi sai Allah ya ce ni inna nakhafu inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira ay inna naf'alu dhalika raja'a an yaqina Allah hawla yawman shadid suna yi ne suna ciyarwa don Allah ba don a gode musu ba wanda kuma aka ba shi dole shi gode umurnin manzon Allah ne amma shi wanda yayi yana yi don Allah me yasa yake ciyarwa me yasa yake kyauta me yasa yake sadaka me yasa yake bayarwa suka ce suna bayarwa ne saboda suna tsoron wani wuni a wajen ubangijinsu wani irin wuni abusan kamkarira wuni ne wanda yake sa fiskoki su turnuke makurar turnukewa ai inna ma naf'al zalika raja'a ay yaqina Allah hawla yawmin shadid tu'basu fihi alwujuh min fidha'ati amrihi wa shiddati hawlihi wa huwa yawmun qamtariran ay shadidun asibun suna yi ne don neman Allah ya kubutar da su daga wani wuni tsabar wahalar wuni kowa fiskan shi a turnuke take bari in ba da misali lokacin da ko da ke ai nan da yawa wasu ba su san ba sa kusa da abin da yake faruwa
amma wanda yake kusa da abun lokacin shi zai gane lokacin da aka yi bomb blast na police station duk wanda yake area cross yanayin harbi da kare kare kowa a rikice ki da ka ganshi a birkice fiskan shi ya yake a turnuke inda ga fiska tana cikin raha ba tana cikin ina tana cikin ni'ima ne fa mai malam bawashi yake labarin zuciya a tambi me to sai Allah ya faɗi siffan fiskokin waɗanda suke saba mishi ran tashin kiyama fiskan su a turnuke suna cikin bacin rai bacin rai mai tsanani Allah ka tsare mu to masu ciyarwa don Allah masu yin kyauta don Allah masu hingo suna neman Allah ya tsare su daga sharrin wannan wuni wunin da yake turkunar da fiskuna suke cikin bacin rai saboda me yasa saboda tsanani da yake cikin wannan wuni amma akwai mutanen kirki da ba su san ana wannan wuni ba akwai mutanen da Allah zai shigar da su cikin inuwa ranar da ba wata inuwa sai inuwar Allah akwai mutanen da Allah zai shigar da su cikin rahamarsa za su dinga tambaya an yi tashin kiyaman ne ko ba a yi ba za su dinga tambaya in suka tsallake tsari za su tambaya sirajin ina yake Allah ka sanya daga cikin bayinka salihai suna yi ne don Allah suna tsoron wannan wuni saboda Allah ya kubutar da su kada fiskokin su zonto a turnuke cikin bacin rai cikin fushi a wannan rana ran tashin kiyama sai Allah ta'ala ya ce tawbahumullah فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا أي هباهم الله ودفع عنهم شر ذلك اليوم وشدته سي الله تعالى يكور مسو دا دعوة دا قنشي دا تنني نوان نواني الله كسنيا ولد جكيوس سنة أبو دون الله سنة سنة قرون ونواني sai Allah ta'ala kuma ya kawar da su ya tunkure musu wannan wuni saboda abinda suke yi domin sa walaqahum ayu a'dahum nadratan fil wajhi wa sururan fil qalbi sai Allah ta'ala ya sanya musu farin ciki a cikin ina a cikin fiskokin su suka zanto suna da fari suna cikin raha suna cikin mai nishadi sai suka gamu da farin ciki fiskokin su suka yi haske saboda abinda suke ciyarwa don Allah saboda abinda suke bayarwa don neman yardan Allah saboda abinda suke yi saboda Allah ya karba sai Allah ta'ala sai sanya musu fari a fiskokin su da jin daɗi a cikin zukatansu saboda abinda suka kasance suna aikatawa wannan kuma Allah ta'ala bai bar su ba sai Allah ya saka ya musu da sakanya mafi alkhairi sai Allah ya ce wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira Allah ta'ala ya ce wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira ay wa asabahum bi sabrihim ala miraratil ta'a wal isar bil mal Allah ta'ala sai sakanya musu saboda abinda suka kasance suna yi na haƙuri haƙurin da suke yi da juriya da suke yi da daurewa da suke yi sai Allah ta'ala sai sakanya musu da me Allah sakanya musu Allah saka musu jannatan wa harira sai Allah sakanya musu da aljanna da kuma me da kuma alhari me suke aikatawa su ne waɗanda suke haƙuri cikin lamuran su gaba ɗaya shi sa wanda Allah ba shi haƙuri to Allah ba shi kulla shay Allah ba shi komai a rayuwa in dai Allah ya baka haƙuri to duk abin da kake nema a rayuwa Allah ya baka shi yasa abin da Allah ya fara bawa annabawa shine me shine haƙuri shi yasa Allah ya ce manzo Allah ya yi haƙuri kamar yanda annabawa suka yi haƙuri wasbir kama sabarul azm min ar-rusul wa la tasta'jil lahum ka'annahum yawma ya'una ma yu'aluna lam yalbathu
بلى فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. سي الله تعالى يا أمرتي منزل الله صلى الله عليه وسلم دي يحقري كمر يندى waɗanda Allah ya zaba daga cikin annabawa ya aiko su kuma suka yi me suka yi haƙuri babu abin da ya zo ba zama duk tsananin kunci wata nan zai zama tarihi duk abin da ya wahala kuma sunnar Allah ce zai yi me zai sauki zai sauki fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra. Allah ta'ala ce dukkanin abin da ya tsanani zai sauki lalle abin da ya tsanani kuma zai sauki malaman tafsir suka ce anan Allah ta'ala ya ambaci tsanani kuma ya saki ambatan shi amma sai ya biyo shi da me da sauki saboda duk abin da ya tsanani in sauki ya biyo baya lullube shi yake yanzu bari mu yi tambaya mu dan yi waiwaye kaɗan zamanin gwamnatin da ta shuɗe me ba a faɗa ba ba irin ihun wahalar da ba yi ba yanzu ina wahala ya wuce ya wuce yanzu ana ta complaining wahala ko gaba kaɗan za a manta kuma shi ita kanta wahalar sunnar Allah ce in mutane suka yi sabo sai Allah ya ɗan gajiyar da su don su dawo da wuri in kuma su dawo sai a basu a cikin gajiyarsu su ci gaba da gajiya sai ran da suka dawo sai a janye musu gajiyarsu babu abin da al'umma za su kafu suna neman gafara da komawa zuwa ga Allah face Allah ya yaye musu ko me ne ko ma me ne ana kukan dai amma ana ci ana kukan amma ana sha ana kukan amma ana biyan bukatu to wannan akwai ɗabi'a ta dan adam saboda in aka haɗa zamaninmu duk kukan da ake yanzu da zamanin da sabai suka rayu za ka ce yanzu kana cikin jin daɗi ne kana cikin jin daɗi ne mu ba bar abinci mu ɗauki tufafi don Allah kaf masallacin nan wa yake da riga ƙwaya ɗaya wa yake da kaya set ɗaya kaɗai a rayuwarshi ban ga wanda ya ɗaga hannu ko ɗaya ba. Sahabbai nawa suke gama rayuwarsu da iyaka tufafin da yake jikinsu ne iya abin da yake jikinsu iya shi ne nasu gidan da ya fi kowane gida a duniya shi ne gidan manzon Allah amma abin da ya inganta shi ne ba a taɓa sati guda ana ɗaura murhu a gidan manzon Allah wani ya shekara 40 da mace bai taɓa fashin girki ba sai wannan shekarar amma ya ta kai ƙaran Allah wajen bayin Allah yau kwana na biyar ba ɗaura abinci ba sai me kawai wani taimaka min da hali in ka da hali shikenan kar ka ce baka ɗaura abinci ba kar ka kai ƙaran Allah wajen bawa wannan kuskure ne kawai kana neman taimako wanda ya mi taimako kafin ka nema in Allah ya sa zai baka zai cire zai baka kar ka tsaya kai ƙaran Allah a wajen bawa gidan manzon Allah an taɓa ajiye abincin da za a yi sama da shekara 20 ana ci ba a cinye ba lokacin da sayyidina Usman ya ziyarce su ya fahimci ba abinci ya je ya yi loton raƙuma aka zo aka jibge manzon Allah ya dawo ya ce me faro aka ce ai Usman ɗan Affan ne manzon Allah ya san matan shi ba za su taɓa gaya wa kowa ba saboda amintattu ne ba za su ce ba su da abinci ba a'a ba za su yi ba zaɓaɓɓu ne Allah ne ya zaɓe su shi yasa a lokacin da annabi Isma'il ya zo gidan shi annabi Ibrahim ya tambayi matar annabi Isma'il ya kuke ciki ta ce ba mu da abinci muna shan wahala ba babu ya yi yawa ya ce to in ya dawo ki ce wani datti to ya zo ba kamannin shi amma ki ce canza ƙofar ɗakin shi da ya dawo bayyana gaba ɗaya ce ta ai sai ya ce mata ai babana ne ai abin da yake nufi in sake ki don haka na sake ki kai baban ka ya ce ka saki matan ka zo kana alaga mata malam ya zan yi to me kake so alaga mata malam zai ce maka dawo da ita alaga mata malam ya je sai baban ka ya ce
يجني اتفاتفات إيه الابار عند كانتا غاشنان غا كلاسة غا ايني ينشي غا ابن دي تنبايا باسا قرياسو غا ابن دي نباشي امسا كميشي ان داو انتنج قوفة داشنكا ايجو جا ابن دي كنفلكو ناسي كيسي يساكي اوري يساكي زيارتان شبايان شكو لوكتن ما ديزو لوكتن دي اكي حالين با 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 اما تقوي اتي تو ان يداو كتي يا halin da kuke ciki alhamdulillah muna cikin halin godiyan Allah shikenan halin godiyan Allah aboye ne in Allah bai baka abinci ba zaka gode masa ba za ka gode mishi saboda ya baka numfashi ya baka lafiya ya baka kafa akan bai baraka gode mishi ba za ka gode masa yace in ya dawo a tabbatar da kuka ce kice inji ne tabbatar da kofar dakin shi yace ai mahaifi na ne ga abin da yake nufi ga abin da ya fada da manzo Allah ya zo ya ga taro abinci tambaya ya aka yi ci ai Usman dan Affan ne manzo Allah sai murmushi shikenan sabai sun ji labari akwai abinci a gidan manzon Allah yanzu aka ce mun ji labari akwai abinci a gidan gwamnati sai mu je sai ta babu ko ko haka bane akwai abinci a gidan manzon Allah ha ba sai tururuwa duk wanda zai kuma tsara zai dauka zai bashi abincin nan mai kwana uku ba sai da kare gaba ki daya sai da kare wani ma da yazo ga manzon Allah ya ce manzon Allah ba ni manzon Allah ba shi ya sake zuwa ya ce a bani manzon Allah ba shi ya sake cewa a bani manzon Allah ba shi sai da ya ce ba ni manzon Allah ya juya ya juya ya juya ya ga babu ya kare manzo Allah ya ce mishi ya kare sai ya tashi sai ya tafi garin su sai ya aukan dole sai ya ce ya ku mutanen garin nan ku taho ku shiga musulunci da can annabin da ake ba ku labarin shi to ƙarya ake muku kyauta yake yi baya tsoron talauci duk abin da yake da shi bayarwa yake yi da haka ku zo in ba ku musulunci ku je ku kabina ku na'am kyauta fa yana da daɗi kyauta yana faranta rai kyauta yana sa mutum ya gamsu da kai kyauta yana sa mutum ya aminta da kai kyauta yana sa mutum ya ji in ba kai babu shi ba abin da ke sa wannan abin sai kyauta abin da manzon Allah ya dinga yi musu kenan baya tsoron talauci duk abin da ke da shi zai baka da ka zo kare ma zai baka zai baka ko mai ka bukata kuma in dai yana nan a tare da shi zai dauka ne baka wanda an samu wanda suka kwaikwayi haka a nan Najeriya ba akwai su akwai a nan Kaduna bari ba misalin namu na nan jihar Gombe tunda yaro za mu iya ambaton shi Allah gafarta mishi Malam Muhammadu Basakwaci ni ban san shi ba amma na karanta tarihin shi kuma dan arewa da mu yake ba sosai ba daga cikin ɗabi'ar sare in aka ba shi abu wani tambaya zai ɗauka zai ba shi in dai an ba shi abu wani yana wajen yi tambaye shi to zai ɗauka zai ba shi shi sa ya roƙi Allah abu guda uku kuma Allah ya amsa mishi duka daga cikinsu shi ne Allah sa ya mutu yana shekara 63 saboda me yasa shekarun da manzon Allah ya rasu shi ne burin shi kuma ya yi burin ya rasu a garin Makka kuma haka Allah ya karɓi kayan shi Allah ya karɓi addu'arsa kuma ya tafi aikin haji ya rasu bayan ya yi aikin haji akwai bayan Allah ba ba sa tsoron talauci akwai daga cikin ɗalibansa ya ce an kawo abinci gidan malam ba abinci malam Muhammadu Basakwaci ba abinci da aka soke buhunan abincin sai ana karatu da ɗalibai suna buƙatar abinci sai ya fahimta sai ya ce a raba wa ɗaliban abinci sai aka raba abinci daga cikin kalmomin shi dai ya san gidan shi ba abinci kuma bai isa malam ya ce ai abu kaza ba ya ce ba za a yi ba bai isa ba ladabi da biyayya kenan bai isa ba aka raba abincin ɗalibin ya sani ina shiru sai da aka watse sai ya bi gidan kowa ya ce to gidan malam ba abinci kuma ya bamu ai malam din kenan
da kai kawo kwano kaza haka haka ya harhada sai da ya tada abinci aka zada shi gidan malam malam ya shigo yace wannan fa aka ci wani ne kawo da kira shi akai sai ya shiru ladabi kenan ya akai ya shiru ya akai sai yace mishi ga yanda ya ga yanda malam sai ya juya sai ya tafi shi bayin Allah kenan akwai waliyan Allah awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun ba sa tsoro ba sa nadama abinda za su bari a baya da abinda za su samu shi sa in suka yi addu'a Allah yake karban addu'an su yake biya musu bukatun su Allah sa mu wani lafiya mafi kyau mafi girma abu shine mutun yi abu don Allah ya kuma nemi yardar Allah a ciki ya kuma bukaci Allah ya karba wa jazahum bima sabaru jannata wa harira akan ta zamu tashi in Allah kai mu gobe saboda mu ji irin sakayya da Allah ta'ala yake musu yanzu mun fara magana ne akan sabaru Allah ya sakanya musu ne saboda abinda suka yi hakuri akai akwai hakuri akan yi wa Allah da'a akwai hakuri akan barin sabawa Allah akwai hakuri a cikin bauta akwai hakuri da mutane akwai hakurin zamantakewa akwai hakuri da iyalai duka za mu ji nau'o'in hakurin da yanda ake yin su Allah ba mu ikon jurewa Allah ya ji kanmu ya yafe mana ya gafarta mana Allah ya ji kan iyayenmu da malumanmu abinda muka faɗa dare Allah ya mana tarayya a cikin lada abinda muka kuskure kuma Allah ta'ala ya yafe mana ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وإنا عذاب النار اللهم تقبل منا برحمتك يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين كما يندى أكي هدوما متعني سوي حقوني أداجي يو شابي وبدا عيشاو جيبي شاو سيديك جانتي عشرين دا وقلو عشرين دا تارا سيديك جانا شاو بمثال غميني سنقوانا تولوكا يكما تكداجي كي تأيكي كاتل لوكا waɗannan ita kadai ne a shekara in ta wuce ta wuce da yawa daga cikin mu lasi muna tare da su ina suke yanzu babu su babu su kuma sun wuce kenan ba kai ma kai da Allah zaka dawo wani shekaran ne ba kai da shi ba sai ka dage kar tarawihi ta wuce ka ka ta qur'ani a ci gaba ayyukan alkhairi a ci gaba komai ake a ci gaba da yi Allah yana nan yana sakan yawa waɗanda suke yi domin sa Allah sa yi domin Allah ya sa mu yi domin sa Allah ka ƙarfafa mana zukatan mu da kuma guyoyin mu Allah ka tabbatar da mu akan aikata ayyukan alkhairi Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid اللهم تقبل صيامنا اللهم تقبل صيامنا اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا بليلتك ليلة المباركة برحمتك يا رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك